Ka matsa wa Gimbiya ta wuce. Ka soke wukarka daga kan Yarima, idan ba haka ba sai mun yi gunduwa da kai a nan gurin. Allah sarki, soyayya ta sa wai har wannan bawan shi ke ɗora wuƙa a kan wuyana. Amma ba komai, akan soyayyarki babu dukkanin abin da ba zan iya juriya ba. Shikenan mai girma Gimbiya, za ki iya wucewa. Kai kuma aikinka yana kyau, domin ko ba kowane bawa bane ya san aikin shi. Na gode da irin wannan kulawa da kake bawa matata. Zan nemi mai martaba bayan aurena da Gimbiyata, sai a bani kai ka zama bawa mai yi wa matata hidima a cikin gidana. Ranke daɗe Allah baki nasara. Tun ɗazai Rima yana can a kwance cikin yanayin damuwa, ko abinci ya kasa ci tun jiya. Ammaru, wai me yake damunka?
Ku tashi ku fita. Ammar, kuma jikinka babu zafi. Ka faɗa min abin da yake damunka. Kwantar da hankalinki Aisha. Babu abin da yake damu. To me yasa baka ci abinci ba? Kawai ba na cin abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun jefe min ɗana. Amma wallahi ba zai yiwu ba. Ba su isa ba. Tuba nake ranke da ni. Na cikin tura a kirawo masu magani. To amma ina ganin ba kowane magani bane zai warkar da cutar yari ba. Domin cutar soyayya ce a tare da shi. Soyayya? Kwarai ko ranke da ni. Lalle wannan yarinya ta kai ta kawo. Lalle wannan yarinya ta ciri tuta a cikin mata. Wace ce ita? ‘Yar wace ce da har za ciwon soyayyan ta zai kwantar da shugaban maza? Allah ya baki nasara, ba kowa bace face Gimbiya Anisa. Wace Gimbiya Anisa? Anisan tawa? Eh. Yanzu akan kanwarsa Anisa zai tada hankalinsa. Har da rashin cin abinci? Ka je ka same shi. Ka ce na ce shirya gobe za mu tafi. Ban gaba. A goben nan yake son a ɗaura mishi aure da ita. Za a ɗaura. Shigowarki lafiya ‘yar toron giwa, faɗawarki lafiya alher, faɗawarki lafiya ‘yar toron giwa, shigowarki lafiya ‘yar toron giwa. Sa'a da nisan kwana, Allah ƙara lafiya, sa'a da nisan kwana, Allah ƙara lafiya. Shigowarki lafiya ‘yar toron giwa, shigowarki lafiya ‘yar toron giwa. Barkanki da sauka, barkanku da sauka. Kuna cikin wannan rana haka? Magajin sarki, a yaro ya girma. Sarkin gida. Allah ya taimake ki. A ba su masauki. Godiya suke ranki dade. Shigarki lafiya, shigarki lafiya. Yaya, abin da ya amaru, ashe Anisa. Kin ga wannan haɗin nasa ai yayi. Kin ga sai mai tuwo na mai na. Gaskiya ne. Yaushe mai martaba zai dawo? Jibi ko gata, insha Allah zai dawo. Mai martaba bai taɓa daɗewa irin haka ba. Ina Anisa fa? A ji a to min da Anisa.